wato za a ido ina jin ka da fani ban taba ganin talakan mai gida sama da kai ba wai da ne ma da za ka kawo mazan ka ga da ka ma ai arziki ne kai ka nuna min naka gida dan babban amini na kenan in ya naka dole wannan ai mai karfi ne ina so ka ga ai ka hada ni da shi kada wani mai ko ruwan sha ma bai kawo mana yo ka tashi ka tafi mana ka ce wani ko ruwa ban kawo ba ai arziki ne hakan ma da nazo na ajin ku a kofar auren auren nan fada kai ganda ganda ne mun ma duk za a iya mana wani abin to nan CBB zai ko ata kamata ka goranta mana bada mun maka tantance ba ganda ganda ne shi za kai da baka ganda gandan baka kai ni gidanka ka fito min da abinci ai ni ka ci abincin ma zan goranta maka a wuri fa wai ba shirin mana Allah ka rufa naki to jama'a anan na ba na saya ni ka ji ba ya ilaha illallah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gona kuka sana a gaba inna lillahi ba mai nemi su gona kuka ai ka addu'a dai kudaro aka ba na zan kade diya ba aikin yi yarin yan nan san duk san kowa kin wanda ya rasa ka ce shiro ki ba komai nake so batun da baka da komai 20 ta ishe ni daga do da katifa da komai sai dai ga amarya a daki babu gona kuka yarin yan nan kuma ni take so ba Allah ba kan ka aka fara wayo in na rasa ya hana shiga uku ya hana su ya hana su abin bar mashi eh warai da gaske ajin ka bulla ka zama alheri yanzu dai kana neman taimako ina neman taimako ba za mu ki ba domin wannan talauci na an shiga ga kana kai a kasan ni ma na kai za mu neki mamari wallahi amma na taimaka maka ne gurbi ni in ba wani abu ne mai wannan ba take ita ba ta san komai sadakin nan tace tiro kika bada 20 dai kuma ta tije eh karin komai in hada 20 dubu 20 Allah ma kana gudumar ida inda Allah Muhammadun Allah garin ladi ba ku da ban gudu da Allah ya hakuri ba ya garin nan nan ba ta ya hakuri ya kyau ga iya tafiya ya hakuri ba garin iya ma wadan shega taka an ga maka Allah kai gaban annabi ya hakuri ta take tiroki nace ya hana su aka dami da ke yi Allah sanin ka fara Allah ta gaba da ce wani zance ne wannan na daban zai samu kudi ne tunda ya amince wannan amma fa ba Allah na kai na jin wallahi kake ga maganin nan billahi lalle cha wallahi ni na fiki ya bari ma gani latsa ki dole ka galabai ta to sha sha ne isu ihlo Ne?
shine kuma sai a bar shi a bayan gida. Ya ta kawo da katifa. Ku sai da kwar gida ki. Ajiyo aka yi tsarana. Na shi. Ba shi aka yi. Eh ba shi aka yi. Ka ji mu ku ga sa kawai ta ce sabu. Aba. Allah. Da me gina na ai. Ka dan koma da wannan daga can dan wuce zan dawo da yau. Ka kai na kuma. Ka shigo mun ku gaisa. Ya wani ne ya ce mutum magani da kudin magani ba ta mata su jin asibitiwa. Iya. Yaro mahaifiyata na ce yaro. Yaro ka kabo baran baran ma. Ka ka shuka mun shar yaro uwa ta na ce. Wallahi. Ya bin ma ai mama ce ba ni na kasa magana. Ya aka ban labari mana. Zuwa yayin nan din ko kuma dai su aya gida na ne. A'a, me gidan ki ne? Ni mutunta ai. Ina mutun na ki. Sai dai ki ga ni kamar naman daji. Ki ne tayin ki ne abun ma na rasa abin da zan. Ba Allah ya ki mata na ce miki baiwa Allah. Wannan ya rabu ta mana. A'a, ni an ban yi magana ba ni ban ce komai ba tuko. Na gode ku zan fita. Wani irin da kake kuma ka ce za ka fita? Ai ya san abin da yayi. Sai ki ba ki da. Amma nan bai dace ba. Allah ya kiyaye. Sai ka dawo. Sai da dawo. Wallahi nake ga amsa abin ya ban mamaki. Muna tafiya fa. Ko ke ne kika da shi a hanya duk abin da yake cikin aljihun cikin baki. Yanan narke nan narke. Ai me mata ka ce ba ta da lafiya tana asibiti an rasa yanda za a yi. Yanzu da ma abin da mai gidan na yake ce. Ba ya ga shi nan. Shi da zai rinka yawo da ni kan cewa ban da lafiya ce ni. Na faɗa kai wani faro. Na ce na faɗa. Na faɗa. Ba na rura ne sai zanu ba na fada addina ki ki ce kan san wallahi tallahi da shi ai yanzu bace saki je yawo wallahi ko ga ni na san ni lafiya ko ta fiya ta ni ina ma abin da ka fara fara ne ya wani ne kawa da kuma ba ba kuma aure na ya gode ai wallahi ka ran ne na ya so ni so ga ni Allah ya yi Allah ya yi Allah ya yi dai da gida to ba ki da mutunci to zuran Allah ina kace ka samu wannan katin. Ya bani sha'a ne kawai da karfi ma. To wallahi sallahi sai ka tsinci ne ciwon kanjamu. Ne ne ciwon kanjamu. Wallahi ungo ungo wallahi kanjamu. Wallahi kanjamu. Wallahi dai za mu ci gaba. Wallahi sallahi. Wannan me ne rage wannan itace. Ai balansi. A tausa ya mun. A tausa ya mun. A tausa ya mun. A tausa ya mun. Hannu an je shugura hauta. Ya aka yi bawa wata ya aka yi. An je murtala. An je ina. An je musha. An je asibitin gashi. Allah sarki. Abin da ya san suya na Nasarawa. Allah sarki. Likita ya ce sai an kawo 1800. Ina Allah ga 1800 ba ranar. Ya ce ba hannu. Mu ga ta ce Allah sarki ai ta zo inda za a taimaka maka. Likita ya ce wallahi tallahi. To kanan uwar sai ne ni hai da 1800. Kuma ta Allah sarki ga Allah sarki. To tin yanzu ai. Hakan nan kuma gashi Hadiza samu ne aka sa. Na me ciki ne? Hadiza samu. Na mata ta ne canja mun tai. Ta zangi wato saboda babu ciwo. Eh sai ka dago na da. Wallahi tallahi ya na yi. Ba komai. A duk wanda ya taimake wani. Hakan ne Allah ne taimake shi. Hakan ne. Barka da mu. Hakan ne. A ni gane ni ne baka yi. Dai ga dai 4000 zan baka duk da baka katin ba komai. Allah saka da lai ba komai. Barka da mu. Ai kuma rannan ka. Ai yanzu da mun munai a cikin ya. Ba. Da mun munai. Ba. Ai mu irin zuriyar Ali ne. Ai mu jinin sa irin Rasulullahi. Allahu akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Allah da kuma duk wanda ya bi manzon Allah baya tabewa. Rike katin ka. Irin ne nake son daga. A Allah kamari ba komai a sai na ware wannan bandejin Allah Alhaji Alhaji dan mu ai shawara zamu karka damu to eh ku dole za a baka duk to yawa to Alhaji ina zuwa karka damu Alhaji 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 na fasa sadaka na Alhaji ba ka fara mugunta Alqur'ani sai na baka Alhaji ya fara sai na baka ka gane ni ka zo muna haduwa da kai a ba ni ba ni ba ni ne da kai sheje yau ka tafi wai wani barko anje Allah ya sa su Allah ya fara ni na kai sheje ni na kai sheje ni na kai sheje Alhaji amma kai mu ka ba jan kai mu ba ne Alhaji wallahi karka ba jan Allah ya yi sarrafa Mamun gari. Na'am baban bai san da dawowa. Eh zanu. Na dan hannu. Da ma an ce min kina yin leke. Ba haka bane baban baby.
ina duba yaya ne tunda safi ya zo nan ya dauki baby zai saya mata yogurt har yanzu ban gansu ba abinda ya daga mun hankali ke an dauki baby an fita da ita har kuma na tura gida ma aka ce baya nan yayan kuma baby ma bata nan to zai kai ta asibiti ne ko zai kai ta ina ne kai ya san ta dai da son yogurt shine dauke ta yace bari ya je saya mata yogurt amma ai ko hunto za a so mata ya kamata a ce an je an so an dawo da ita ne we can nonsense with that to kin gane yanzu duk inda iburo yake zan je in neme shi kar ki ga kaman ko yayin ki ne duk inda yake yanzu zan je in neme shi zan har ki tsashi zan yi mu tsashi zan daidaita musu sauri saboda haka kar ki jawo shi baban baby ka bi shi da hankali Ni ban ban ganin bisha hankali ba. We can not send with that. Kina bani directives ne ko kina bani order ne? Excuse me. If you carry your yeye and not say talk, make na no come tell go market tell. Kin gane ai? Dole ne in har ki tsashi in ya mu tsashi in je da ta masa hu domin ya gane gaskiya. Tarki jawo shi. Kin gane ai? A da lafiya. Allah ya sa. Wale! Me haka. Ke kuma da gurgunta ka shigo gidan? Ina fa gurgunta na sha sheken duka. Wala wasan mu da tsato na haɗe da shi. Kaman ubangiji Allah. Wallahi dai mun gore. Mu iyayensa albarka. Dai mun gore sai da naga wutar lahira. Har yanzu kwakwalwa ta tana bana mana mana ga ya musu. Wallahi mu kwa cin shi. Ne ne ta ki tajja man ga. Akan me yasa wai? Na ki na dauka gashi nan. Yana karantawa ya gama ciki. Kai banda abin ka ba alaji ba ko kuwa na kai na dauka kaji. Ai ke ce mun guwa baki koya mun ba. To ka fansa da haka ni kullun kana gurin maula? Anna da ma'anawa ba. Ka san me nake so da kai? Eh. Na farko fes akwai sana'a. Rani. Eh haka akai babandi. Gwamna ya ba da babura kai mishi aka ba shi rani fanke ki. Muna da labari. Eh. Ba wannan ba. Bukati. Bukati. Ni zan yi da wannan kuma. Sai ka je maula kuma ko? Ko da aka ta kare ni. Baran da baya a dire ta sahu an kawo a filin gidan sarki. Zuwa zan yi na auno. Dukwano ɗaya ne da hamsin. Kare da ku. Ka nemo Anya shekarau ku ba zai shiga aljanna ba. Ni duk ta gidajen aikin yan aljanna na gayi yake. Wallahi tallahi. Kai ne bari. Wannan nan da imani yake. Kin ji dawa naira 50 kwano a wajen yan kasuwa kuwa ya kai 90 wani wajen ma 120. Amma da duk da ka san ba. Eh Allah ya sako mana da shinkafa ta dawo naira 40 kwano. Mu sha nan gwada. Mu ta ka ba abin da yake damun wallahi dai za mu ci mu koshi kowa ya mulkin sa. Ba ruwan mu da wani ya diba. Ya gani ba wani zancen ya aiki aiki saurara don Allah yanzu daga gida nake naje an ce mini yarinya ba ta nan wai kai ka dauke ta tana nan bacci take to ina aka kai mini yarinya wallahi gaskiya dai ciro ki da isa na dauko ta wallahi ciro ki eh wallahi tallahi ni ban ba hali na bane ba kuma sana'a ta bace isa na dauko ta wallahi eh amma dai saboda dan rayin kudi da aka yi shine na dauko ta aka dan zaga da ita bata da lafiya eh ta zama abin neman kudi kenan bayani an riga an gama kuskure ne kuma kaga bari in gaya maka duk irin mutuwar zuciyar da kuke yi fa a gare ni na fa riga na san labari kaf ba abin da ban sani ba yanzu kuma abin ya dawo kaina kenan to ba an riga an yi ba an gama kuma sai da an yi magana ka ce wai kai siriki na to siriki na kuma sai ka cuce ni ni din ma yanzu na daina saboda an daidaita tau dan bari ma je in tawo ta mamana inda nake so da kai duk da kai zancen an daidaita sawo to an daidaita sawo ai za ka ƙara daidaita ma sawo me ne me ba kai kome ba ba kai kuskure ba ba kai kuskure ba nai to saboda ka dole a daidaita maka sawon kuskuren ka saboda gaba me saboda gaba saboda gaba ai nace na daina ko lallan kwado za kai ni na yaya naka kana yaya na kuma a matsayin ka na yaya na sai ka dauki iyata ka dinga zuwa kana neman kuɗi da ita yayi daidai a matsayin ka na yaya na yayi daidai tukuna to a tukuna muna tukuna da
gunde ba kai ne wannan kwado za ka yi dan ba to na ga kai ko ba za ka ba dan a ba za ka dai a da hankali dai ya hankali ni dan mun ji anan dan ma a gida eh na da to kai mun gunna ma a gida eh kai mun a gida o za ka mun tsaya a gida za ka mun tsaya a gida za ka ga hayatin sai ka kashe ta tukunna ka ga za ka rayu ko ba za ka rayu ba a ina dan ilimin da hayatin wallahi kallan gawa nake ma dan ilimin da hayatin ina iburo wannan san miki da dai sai kika ce ta wallahi ka da mu iya ta tawali kai da karo ko mu ko kuma wallahi dala mu mutu sai ne mu mutu tare a wallahi dala ba sai zan mutu ni kade ba ina